kunna mun ka kunna mun malam. Kai wai me ya gaban kan shigo a studio ne? Kai da ba mawaki ba dan me zaka shigo studio ka tsaya ka Kama andala su wallahi da kwandon bu. Na to min nufi studio. Gana min na studio. Hankali na ya tashi wannan abin da ake yi. Ƙara faɗa in ji. Gana min na studio. Gannan zan gudu Zimbabwe. Zan gudu Zimbabwe kana ni. Zan gudu Zimbabwe kana ni. To ba. Waka Allah ya ba ku basira. In jahili baya waka. Wannan mutumin press emiya kullum ya faɗa. Kamata ya san halin da yake faɗa arewa yana ciki. Ya so ɗan Kaduna nan. Ga Umar MB ɗan Kaduna. Sun faɗa yin halin da muke ciki. A ƙasar nan wannan mutumin Hamisu Muroka. Hamisu Muroka ma ya yi ɗan dorai. Muroka ko Muroka? Ina da wawulo ne. Hamisu Muroka ne sai kun mun uzuri. Duk ga arewa zango don girman Allah mawaka. Dan gidan manzon Allah mawaka mu zo mai waka akan halin da arewacin kasar mu take ciki. To kai hakuri kar ka buga yanzu kai hakuri. Ga Ismail Jahal Dala. To kai hakuri. Ismail Jahal ma ya wakar sa. Kai hakuri ya ce ma ba sai ka je kamar ya sai. Dalibai ba a kwace. Kai hakuri. Sufficient Scandira Gamme Kankara. Kai hakuri to.